irin masu satan mutane don su fansa in ba biya ba su kashe din nan kuwa idan an sace mutum ka koya masa kace yace ya qadimal isani isanakal qadim ya qadimal isani isanakal qadim ya qadimal isani isanakal qadim ina fadin wannan ba za su ya kashe mutumin ba za su sake shi ha kuma in kaga mutane